Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kullum ni ne naku Abdul wanda nake kawo muku yadda za ku ɗauko sababbin shirye-shiryen fina-finai na Algaita Dub Studio cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. A wannan channel tamu mai albarka mai suna Algaita Dub Studio Mini, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan shirye-shirye ba tare da kun sha wani wahala ba ko kun je ku yi ta wani shan wuya. Ta hanya mai mafi sauƙi za ku same su. To yanzu ma yau na zo zan nuna muku yadda za ku ɗauko ci gaban tarihin Sayyidina Umar bin Khattab da suke yi fassara. To yau sun saki sabo, na zo in nuna muku yadda za ku ɗauko shi ba tare da kun sha wahala ba. Da farko idan kana da wannan Facebook, za ka zo za ka shiga Facebook ɗinka haka, sai ka zo ka shiga misali. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, za ka zo ka danna a nan a wajen search. In ka danna a wajen search haka, za ka zo ka danna a wajen search haka, za ka yi searching Algaita Dub Studio. Algaita Dub Studio. Algaita Dub Studio. Idan ka danna gashi in ka yi searching Algaita Dub Studio, to saboda kun ga yanzu nan gashi nan Algaita Dub Studio, ba mu san wanne ne asalin page nasu na asali ba. To za mu zo sai mu shiga nan wajen videos. Idan muka shiga wajen videos, to ga bidiyoyi nan kala-kala. To sai mu duba mu ga wanne ne mai viewers da yawa, wanda muka gani tabbas iya da viewers da yawa. Kuma kamar wannan, ga wannan bidiyo mai viewers 900,900,220 gashi nan. To kaga sai mu shige shi haka 900,029 gashi nan. To misali kun ga mun shiga. To wannan kun ga tabbas nan ita ce Arewa a Algaita Dub Studio. To za mu shigo nan. Kun gani? Gashi suka ce Assalamu alaikum. Tarihin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fita na biyu. Ya antayo shagonmu na nan Telegram. Ga duk mai buƙata zai biya 200 ta wannan account da ke ƙasa. Account name Abubakar Eka Sani. Account number gashi nan suka rubuta 2083522298. Gashi nan bankin Zenith Bank ne. Gashi nan quality ɗinsa 466.6 MB. Daga nan sai ka ba mu shaidar payment naka, sai a tura maka shi a private chat wato bayan fage. Gashi nan dai ya kawo wannan. To wannan shine ba tare da kun sha wahala ba za ku same shi wato mun gode sosai. Allah idan yau aka fara zuwa a taimaka a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar like idan bidiyon ya burge ku. Mun gode. Allah ya bar zumunci.